Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masoya da ke faɗin duniya a ƙasarmu Nijar, insha Allahu kwanan nan muke so insha Allahu mu fara haska wani shiri namu mai suna Maraya Series a cikin Nijar. Muna roƙonku don Allah da ku danna mana subscribe. Sunan channel ɗin namu mai suna Film Niger. Kaɗan daga cikin shirin namu shine kamar yanzu ku duba ku gani. Da nai da idanuna Ubangiji na shi zai da adana. Assalamu alaikum. Malam da Allah abinci nake so da Allah ya taimaka min da shi. Da Allah malam da ya ba mutane wuri, yanzu haka irin muga mutanen nan ne masu zuwa suna tafiya su za su zo su damu mutane. In taimaka maka akan mi, da Allah fice ka ba mutane wuri. To a cikin shirin namu akwai abubuwa da dama, kawai abin da muke roƙo a gare ku, ku danna mana wannan alamar ƙararrawa, ku yi subscribing sosai. Idan mun fara sakin fim za ku fara gani. Assalamu alaikum wa assalam.